mutumin da ya fi kowa muni a duniya. Lallai soyayyar gaskiya ba ta duba halittar kyau ko muni. In kun kasance tare da mu, za ku ji labarin wani mutum ɗan ƙasar Uganda mai suna Godfrey Baguma, wadda aka fi sani da Sibebi, ma'ana mafi munin cikinsu, kuma shi ne wadda ya lashe gasar namiji mafi muni a duniya a shekarar 2002. Amma duk da haka, matansa 3 da 'ya'ya 8. Mutumin wanda aka haifa a shekarar 1973 ya lashe kambun namiji mafi muni a shekarar 2002 bayan ya buga gasar da nufin samo jarin da zai ci gaba da kulawa da hakkin iyalansa. Godfrey Baguma ba sabon suna bane a kan titunan Uganda da ma duniya baki daya. An haife shi a ƙauyen Kenzana da ke gundumar Lawingo a ƙasar Uganda. Ya bayyana rashin jin daɗinsa ga mahaifiyarsa sakamakon gudunsa da ta yi jim kaɗan da haifarsa bisa hujjar cewa shi ba mutum ba ne. Sa'an nan ya yi wa kakarsa godiya yadda ta ɗauke shi kuma ta ci gaba da bashi kulawa har girmansa. Ya tsinci kansa a cikin mawuyacin hali musamman lokacin da yake yaro, domin har ta kai baya iya fita waje ya yi wasa tare da abokai face sai mutane sun taru na tsokanarsa tare da alakanta halittarsa da ta dodanni. A lokacin da ya kai shekara 10 da haihuwa, sai kuma fasalin munin da ke jikinsa ya fara ƙaruwa sosai sanadiyar tsomarewar da sassan jikinsa ya ci gaba da yi. Ya zuwa yanzu likitoci sun kasa ganowa irin cutar da ke damun Mr. Baguma. Duk da zubin munin da Baguma yake da shi, hakan bai hana shi samun soyayya ba, inda ya auri matarsa ta farko har suka samu ƙaruwa da yara 2 wadda daga baya suka rabu. Daga nan kuma sai matarsa ta biyu mai suna Kate Baguma wadda suka haifi 'ya'ya har 5 da ita. Sai kuma matarsa ta 3 mai suna Namanda Baguma wadda ke da shekara 18 a lokacin da aka ɗaura aurensu a shekarar 2013. Baguma ya kasance a matsayin talambrutu ko in ce celebrity, inda ake gayyatarsa bukukuwa na musamman don nuna irin munin halittarsa. Kuma mutane har kuɗi suke biya kawai domin su ganshi, kamar yadda ya ce a aurensa na 2 garinsu ya cika da mutane, inda duk bako ɗaya yake biyan tsabar kuɗin ƙasarsa wato shilling har 4,000 ba don komai ba sai don ya ganshi ya ga kuma matar da zai aura. Talambrutu Baguma ya ƙara faɗaɗa harƙallarsa ta hanyar fara rera waƙa, inda nan da nan ya zama fitaccen mawaƙi a ƙasar ta Uganda. Waƙarsa mafi yimce ita ce a Bagala, wadda ta sami 'yan kallo sama da miliyan 13 a tashar bidiyo ta YouTube. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin mutumin da ya fi kowanne muni a duniya ɗan ƙasar Uganda, wato Godfrey Baguma. Kutwala wakati